Ku danna subscribe domin samun ingantattun bidiyoyin nishaɗantarwa a koda yaushe. Sai ku yi subscribe domin samun waɗannan. Mun gode. Duniyar Kannywood an sha shagali iya shagali domin mun ga manya-manyan jarumai a gurin wannan babban taro da aka gabatar wanda ya amsa sunan shi na Happy Birthday. Kamar yadda kuke gani, an gabatar da taron Happy Birthday na babbar jaruma wato Jamila na Gudu. A wajen wannan taron manya-manyan jarumai sun zo sun nuna bajintarsu, inda wannan babbar jarumar ta yi farin ciki sosai, inda take godewa duk jama'ar da suka samu damar halartar wannan Happy Birthday din da ta gabatar. Jaruma Jamila na Gudu ta kara da cewa tana yi wa duk masoyanta da ɗan uwan musulmi baki ɗaya waɗanda suka zo gurin wannan Happy Birthday da wanda ba su samu damar zuwa ba, tana yi musu farin ciki da irin nuna kulawa da suka yi da wannan Happy Birthday nata. Mu ma mune miki addu'ar cewa Allah ya ƙaro miki shekaru masu ɗimbin yawa da albarka a rayuwarki. Ku danna subscribe domin samun ingantattun bidiyoyin nishaɗantarwa a koda yaushe. Sai ku yi subscribe domin samun waɗannan. Mun gode.